Karo na 6 a kimiyyar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ambaton wata kimiyya a cikin Qur'ani, amma da yake zamanin da ne mutanen da basu yi imani ba suka dingi dariya da izgili. Yau gashi kusan kowa na cin moriyar wannan kimiyyar. An samu wani Scottish scientist mai suna Harry Paul ya bayyana wa duniya wata kimiyya wanda mun daɗe da ta a cikin musulunci shekara 1400 da sanin. Ya bayyana cewa zanen yatsa abu ne na musamman. To ai mun sani, to ai na muka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya mutu bai yi imani ba ranar kiyama za a tashe shi, sannan kuma za a yi mai hisabi kuma a mai azaba daidai gwargwado. Sai suka ce ta yaya za a tashi wanda ya mutu kuma sannan a kera shi bayan ya riɓe kuma ya ziganye? Sai Allah madaukakin sarki ya ba su amsa a cikin suratul qiyama aya ta 3 da ta 4. Ayahsabul insanu allan najma'a izama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Wai mutum ne yake zaton Allah ba zai iya sake halittarsa bayan ya mutu? Sai ayar ta kawo wannan kimiyyar. To Allah mai ikon yi ne hatta ya jeranta gaɓoɓin hannu da zanen yatsu. Wanda ba su imani ba suka ce a rasa abun buga misali da cikar kudura sai zanen yatsa? Ai ba su san cewa bane abu ne na musamman. Yau gashi kun ga yadda ake cin gajiyar zanen yatsa a komai. National ID card, BBN, NECO, WAEC, aikin kaki, aikin gwamnati duka sai an ɗauki zanen yatsa mutum. Fingerprint da kuke gani ba kawai zanen yatsa bane. Hatimin shaida ne da babu wanda ke da irin naka. Masana kimiyya sun ce kowa nashi daban. Kuma da za a tara na mutanen duniya a scanning gaba ɗaya bayan wani karni mun mutu duka, karni mai zuwa wasu su ma su zo su scanning na mutanen su gaba daya a hada da namu da nasu, za a ga babu wanda ya kama da na kowa nashi daban. They are unique. Kazalika yadribullahu al-amsal. Tambaya na anan wa ya sanar da annabi wannan kimiyyar na zanen yatsa?